ina hajiya Asma'u Garaci na gaida ke, ina hajiya Hude Garaci na gaida ke, ina hajiya Hadiza giwar mata. Amanar hajiya Hannatu ya ga Ahmad babana, da honorable Garba Rahaya wuri, to ina Alhaji Bello Doya muje zuru. Honorable Abdul Malik Milton baba, yau je Kebbi mu gaida babana, na gode. Da magaji albasa shi ma naka ne, CCTV nan Kano mayakin ka ne. Ga Sardauna Anas Sharif Shaba, kai kuma ni kiɗan Yariman Bakura, sanato Yarima ba abu mai alfarma, kai kowa in ya ganka sai barka. Ga Yarima Bakura mun gaida toron giwa, to sai ku taho mu gaida Yarima, shugaban ƙasa mu je kai muke nema, zaki namijin maza a gaishe ka. To ga Yarima Bakura sannu ji a yaƙi, shugaban ƙasa a yau kai muke fata, to ga ƙauran giwa mu je mu sha nema, ka zaki mulkin shiga da harkar girma, ga dodon makiya da zangan ka sai karma. To Yarima Bakura sannu sha nema, shugaban ƙasar mu kai za mu ba himma, dan malam da mu zannun ka, ga mai kyauta dan annabi gaishe ka. To karyar kura ta ishe ka ba ta yi zaki, to idan tayo ba batun rini ko shauki, shi kare haushi kawai ya maida aiki, shi biri na can ko a sama zai yaki, duk gudun zaki baya yin gudun doki, ɗawe su ko da ado kan abu a su mamaki. To ga barewa ga kada ai akwai aiki, na gane shaho baya fiffike dan aiki, in ka dubo akuya kamar gada bambanci, ɗaci da zaki ba a kuskuren ha'inci, fuskar ka in ka duba a jiki akwai hanci, kun ji mai kyauta wanda baya yin lalaci, mai ƙarfi tamkar shari'a jan zaki. To Yarima Bakura zanna hamshaki, to an gaida maza na gaske mai kirki, to da ka kalle shi ayyayi zubin mulki, ta mu je ƙorama a tarafi shayaki, to mu je gamji jura suka a gurin yaki, gaishe da kai zaki kana ba su mamaki, waye ya zo gaban kawai a yau yayi raki, na gane fuska ta Yarima mazoyin aiki, in ga Sardaunan Zamfara wa kirgin zaki, Najeriya kai ne makama uban aiki, mai tausaya wa mutan gari mu je jan zaki, kai kake kakkafa al'umma su zama yan mulki, ga Sardauna ga baba ga baba ga baba. Allah ya nufa ga ɗaya tamkar ɗari, Yariman Bakura zaki zauna a dangare, shugaban ƙasa a Najeriya muna addu'a. Allah ya nufa ga ɗaya tamkar ɗari, Yariman Bakura zaki zauna a dangare, shugaban ƙasa a Najeriya muna addu'a. Allah ya nufa ga ɗaya tamkar ɗari, Yariman Bakura zaki zauna a dangare, shugaban ƙasa a Najeriya muna addu'a. Ya rabu wahidin al'aza na zage shike, sannan na sanya manzo dan abdu gatan baki, Allah dubin salati gare shi mai turunuki, mai kada kafuran nan annabu mai tambaki, hada da hale sahabu sun so baki, hada da ni kasa har Sardauna na baba. Allah ya nufa ga ɗaya tamkar ɗari, Yariman Bakura zaki zauna a dangare, shugaban ƙasa a Najeriya muna addu'a. asalam da sallama bako da mutan gari, gamji kake sha sarari ni a dangare, hadari ya gari kauye har cikin gari, mu je zaki na mijin gaske abun mu bahari, mun gaida jarumi oga wanda bai bari, gwarzon mu jarumi bango na sukari, aiki na gaskiya ba a haɗi da makiri,
yari imam bakura da kai muka yo alfahari zakin maza kora magatan mutan gari rimi ake kira a gyara ado cikin gari Najeriya muna kuka mun yi garari na dauki mai gani ban kwana da kafiri in dai ana gani har daya za ta bar dari to kun gaban haɗi gwanda ba ta layin guda Allah ya nufa ga ɗaya tamkar dari yari babba gora zaki zauna ko da cikin mutane ba za na zo baya ba idan batu na zo ne to ai ba zai kuya ba mutum ka kama allo ka san ba zai faru ba idan na samu aya zan kai ta har gaban ba na samu inkiyar wau na sa haɗin ba da ba kura daban da zaki haɗin ba zai yuyu ba idan hakan ya faru guda ba zai rayu ba ina cikin tafiya na hange mai tagumi na ce abin hakan ne ya sa ya kan yotsumi ka bar mutum da Allah ba a shiga tsegumi idan kake ta rana a jiki kana yin gumi na san bayanin da nai a hakan ina zulumi domin akwai makiya Allahu yan korafi kwano na sha na ɗauko gida na bar shi kofi idan na zamu randa ruwan da babu haufi yari masannu zaki wazo biya ladifi ga shugaban ƙasa ta in Allahu yayi nufi mu je saraki zauna Allah ya malu tufi mu je muna ta roƙon Allah ya iske nufi ina fara tafiya ta banka babu haufi Najeriya muna so sardauna kai yorko Allah ya nufa ga ɗaya tamkar ɗari yari babba gora zaki zauna a nan gari shugaban kasa a Najeriya muna addu'a bari dai na yau tuni gun makiyin ka jaki na san su sun san ba wani mai mun biki ko babu ma tambaya shauki sai dai gun biki kashe na mai yin gudu in ya iso sai haki ga makiyan ka sun gaza sun gudu yau sun haki yau ni na yi tankaɗe ina ga ciki kwai tsaki dan bawo na gudu zai gudu dan mallaki mun kama dan biri ya shiga gayyar biki sannan jarumin mu kai zamu yi wa lallaki dan bu hawa uku ka fi gaban makira zauna a lafiya kai gaba sai dai jira bauna saniyar sake kake sai dai jira Najeriya muna roƙo kai shugaba Najeriya hai Allah ya nufa ga ɗaya tamkar ɗari yari babba gora zaki zauna a nan gari shugaban kasa a Najeriya muna addu'a ƙaryar mazambata ka bi gaban su baba zauna da ramna Allah mu ko mu bi ka baya sardaunan zamfara mai san mu maza da mata ƙaryar mazambata ka fi gaban su baba kuma bi ka baya sardaunan zamfara mai son mu maza da mata zauna da ramna Allah da dandada haƙuri ka ƙara haƙuri rabu zai maka bishiri da zakin al'umma mai ƙaunar al'umma sannan kama zan fama mai kishin al'umma ga babu uban gayya wasa sai yara aiki kan tsara kai muka yojira dan baka hantara kuma baka gagara kuma gai da jan wuya mai ba mutum jiya mai ba wa maza mata kuma gai da uban gayya kun ga ruwan korama ku tashi mu yo gayya baban uban maza kai ka fi gaban maza ya fama ya gwagwarmaya kun ji uban maza mai hangen al'umma tasirin al'umma jin daɗin al'umma tagun al'umma sannan ka da yaƙi ba bagai da ƙudan zuma ga giwa ga ɗaya tamkar ɗari yari babba gora zaki zauna a nan gari shugaban kasa a Najeriya muna addu'a aikin gudu da tsoro a barwa 'yar kurciya idan na ɗautan kaɗe garin mu ba rariya ashe akwai mutane da sun kayo tankiya garin a canza hanya su o'o sun shagiya ku zo ku bar wa Allah shi yayi mutum tun jiya hanyar gari na hanga a hanyar akwai jarkaya wasu time sun iya cin na ku 'ya'yan 'yan iya kare abinci kullum ba zai wuce wakashi idan ka dauki zafi baki akwai da shi mu zo muka ama aiki mu yi gudun arashi ku je da mai yin
gudu ya faɗi ko kan kashi ogan mu baya zaki cikin gari ko fushi sannan yana halarci garin mu san baya shi jeji karyar kurege a karanta a samsan baya shi tashin gwano dan kadan su kura na san cin kashi babu gudu ba a tambaya salo na makeri dan gwada naga saman kifi kaushi su zabo sai an gangada a kyala batu na madi lallai inda da zuma sai an bida idan naga mai rogo ta zo ina da kuli kuma ba gyada a yau maganar zan jaddada ba na tsoron in fada namijin zaki ke ban hanya su ma ta sai dai rangwada idan ka ji musa a sai sarki su kaura sai dai jan kida yari mun ba ku ura ka rike ta ba da gwani ba ka fada sannan ka zama to gamji su o'o su sai dai rada idan na gashin ka a da miya a gidan malam sai na hada aikin bako dan kadan ba a juyi a bagen fada na gari na ta bar ka ba ta koma akan bishiyar rama su o'o uban yan gare da ma kudi aka bashi hau zama idan magana ta zo karshe a gyara zama sai an gama musulmi ke yin gaisuwa a zo na gidansu da sallama ko bar maganar korar bako na hangi zuma ta hau rama taken da nake wa jagora mayaki na mu kudan zuma kare wai ke sanyin kaho ina wani mai san ji taho tsara su ka ga muje suke suna ta riko kai ka da kai suna ta faɗin wannan zakin kamar shi kwarai wayya yake sun kasa sanin wayya kake suna ta kira wayya akai suna ta faɗin wayya akai ya za a yi kaka ne akai sun manta faɗin Allah a ciki ila haula gidansa da dan fake mu je mu gano rana a gari ruwa a jikin mu da mun jike sardaunan zamfar dan halal na annabi jan zaki kake idan magana ta aje zafi in ka zarge ta da kai nake in ko makiya yan hasada in kun ki ku daina a kun jike ni na san kaliyar shaho ya tashi gari ba abu fike zaki ina mu mazan fama mu je mu gaban yau mun dake gasar dauna hai ga daya tankar dari bari na yau ta ne a gungun mutanen gari in gaida manya mazaje ga adan gari sanato bala abdullahi adam dan gari ina sanato don dan boyi ka ci goban makiri AMBP da la'ayo ku yana a san gari alhaji lawan dan majan bakura abdul malik gajam dole na zo gaida kai lami dan zamfara wa masoyinka ne ina usman dan kalil masoyinka ne dakta awwalu ba wa moriki aina ka ne alhaji anas kas masoyi ne naka ne ina honorable sunusi ne na gaida kai dan garba rikiji gaida maza dan gari ina abba ahmad sani masoyinka ne durubun bakura ashe shi mai sanka ne muhammad hasan bello dole na zo gaida kai nura alawan kano gaida maza dan gari ina umar dalibi ai mai sanka ne honorable tukur daga bala gaida kai bodin gaza na je gaida mazajen gari ina turai da attahir dole na zo gaida kai dosar gari ne na manya attajirai alhaji umar an burza sai na gaida kai honorable abdul rashid dole na zo gaida kai dan galadi muradin ka zama babban gari abubakar abdullahi safi ina gaida kai ina kabiru garba marafa ina gaida kai dr abdul aziz yari ina gaida kai namijin maza jarumin mu gari baya kai ina dr dauda dagala wani gaida kai dagala wani dare ina maka babban biki malam dan malamai dole mu gaishe da kai ibrahim wakala gaida uba na gari honorable aminu da sani jaji gaida kai ina ibrahim dan kulo da ina gaida kai ina hajiya hasiba kura ina gaida ke ina hajiya asma'u garaci na gaida ke ina hajiya hude garaci na gaida ke ina hajiya hadiza giwar mata amanar hajiya hannatu daga ahmad babana da honorable garbar haya wuri to ina alhaji bello doya mu je zuru honorable abdul malik militon baba yau je ake bi mu gaida babana na gode da magaji albasa shi ma naka ne CCTV nan Kano mayakin ka ne gazar dauna
Sharif Shaba Kano 070 44 88 73 46